kai kaka dama ne wanka nake kai kake ja da ni na sai da Allah kai kake ja da ni wancan wasan mun ci kana ja da ni wai ba za mu ci ba mu nasara a gidan mu take yau kuma zan sama ta gobe wasan mu ba kowa daman me nasara ne ka san dai mun fi ku nasara a komai mu nasara a jinin mu sai da aka tsaga jinin mu aka sa nasara to dama nasara kowa ma yanzu ai nasara ce mu masu nasara to waye zai so a ce ba da nasara tsaya kai ne shaida kai ne shaida na sawa gayan nan gidanmu da motar babanmu a ka takardun aji ai yanzu ya za a baka ai ni na dau alƙawari in dai na san dole sai na ci kai ka san ni ba kaɗan ba tun da na sa motar babanmu da gidanmu motar babanmu fa da gidanmu ka san cewa ai nasara a tare da mu take in dai har kuka ci mu zan baka takardun gidan da motar babanmu ko bakin titi ne mu koma wallahi ko titi ne mu koma ba ma za mu koma ba wallahi kuntuman bola dole ne ni kuma zan samu alfarmar da zan ma amma ni ma zan ji daɗin motar nan ka san ha ba yaro wallahi sai mun ga gobe